Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Nura Mustapha Waye. Na kira ga 'yan uwana mazauna arewacin Najeriya dangane da wannan kashe-kashe da yake faruwa a arewaci, kuma duk sanda wannan matsala za ta faru a ce an kashe wani ko an kashe wata ko an kashe wasu, to za ka ji cewa a arewaci ne, kuma 'yan uwanmu ne Hausawa musulmai ake kashewa. Me yasa? Kowa ya san amsan nan. To lallai wajibi ne a gare mu da cewa mu tashi mai addu'a ga lokacin da za mu roƙi Allah ya amsa mana. Allah, duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan bala'in da yake faruwa da mu, ya Ubangiji kowaye shi, dan arzikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah dan darajar wannan wata da kake yanta bai a cikin shi, ya Ubangiji idan a zaune yake Allah ka miƙar da shi.